Gwaje, lahiya mutane suna zaune suna hira kai ka kauyance dabra. Kai ban zuwa hira cikin su. Lahiya. Wanda mutum ya zo ya zaka ya zama in wanga ya dumi sai wanga ce wi in ya taba wanga shi wanga ce wi a tsahin kurai. Yau hira yan bariki kenan mana. In tashi mu isa can wurin kai ma ka sha bimto ka more ma ranka. Ya mana ta sha ba. A zan ta ce amma ni dan na zo na sai wi. Hira ce kenan ta yan bariki. Haba ni ce. Wanga abutu. Ka zamna kai ma ka sha bimto kin. Ka gane shi kin bimto kin kenan. Iya ka dadi annan in gama. Bari ma sai ma ka sha shi zaka shin. Kai ma ka fara wi kin nan nasu. Takobin guda su. Haba amshi ka dan dana ka shiya. Bimto. Daga ka gan shi kaga dadi. Ko? Allah ni ce ma. Bari fus shanka ni kai. Bari wani fus shanka ni kai. Ya Rasulullahi manzan Allah. Ya an kai. Daɗi. Alƙur'an. Wai. Ya sharman ku da Isa. Isa. Wangar yaro dan maza daɗin kowa. Yo, kai baka da labari. Isa da ya jima Amerika. Ina? Amerika. Kwaliye. Ha lala. Ha Amerika. Da Lagos ma sai kai kilo 80. Kwaran kuɗi ce ma. Wai.